za mu ba ku labarin wata guntuwar kissa wadda tana da jan hankali ba don komai ba sai dai don mu gyara. Wani bawan Allah ne wanda ya kasance mutum ne wanda aikin shi gine-gine yake yi kuwa. Kuma wani irin gini, irin wannan ginayen benaye wa'anda ake yi kamar irin su El Nasir da abin da ke kama da haka nan. To gini su da wanda hawa ya kai wajen hawa 10. To wanda muka sani mutane masu gini kamar mansanni in suna gini, musamman in an ce bene ne za su yi, kakan gani sukan sa wasu katakin ne ko kuma wasu itace da wasu bani tano-tano waɗanda za su taka sukan hawa sukan dinga ci gaba da wannan aikin ba. To a wannan aikin ne bawan Allah nan yana can sama yana ɗora birgi yana simancewa, Allah da ikon shi Allah ya kaddarta sai ya fito ya faɗo ba daga can sama. Kimani bene ya kai kusan bene 10 yana zoke ya bugu da wannan katako, ya zo ya bugu da wannan ice. Bawan Allah nan kakin ƙarshe ya kawo ƙasa, Allah da ikon shi sai zo ya tsaye biskan cinin shi. Irin yadda ya sabkan nan gaskiya abun ya birge mutane ba, musamman akwai wasu matasa nan gefe suna zan sun ɗora shayi, irin wannan fadan da ake sun zauna suna ɗora shayi suna sha suna kallon hanya, suna kallon wannan wanda al'amarin ya kasance. Bawan Allah ne yana zoke, mutane akan faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kakin ya zo ƙasa sai ya zo Allah da ikonsa da hikimar shi da buwayarsa ya zo ya tsaye biskancinin shi ba. Bayan bawan Allah ne ya zo ya tsaye biskancinin shi, abu na farko ya faru, wa'annan matasa da a gefe masu ɗora wannan shayi akan titi da suka ga wannan abun ya birke su, sai suka miƙe suna tafa mashi. Shi kuma zuttaɓan da ake mashi abun sai ɗan ruɗan ya ɗauke shi, maimakon ya sani Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya cece shi da wannan, ko in ce muku Allah ya kaddarta ba nan da rashi zai fita ba. Bawan Allah ne da mutane suna taɓa mashi sai ci gaba da murna, maimakon ya gode ma Allah sai ji daɗi kwa. Mutane sukan taɓa mashi, musamman wa'annan ɗora shayi matasan suna zuga shi suna cewa masha Allah, gaskiya irin kage da kai tsaye duka sai manta da gode ma Allah me yayi, saboda tsananin daɗi da murna cewa an yaba shi ya zo ya tsaye akan cinin shi da wajen bene wajen kusan 10. Sai ta ƙetare hanya cewa ku dakata insha Allah barin ka muku sakamakon ku. Yanzu me yayi, ya ta ƙetare hanya dan ya so musu hakkin shayi, ya zo ya ka musu tukunci irin yabon da aka yi mashi ba. Amma rai bata san ina ne ƙarshen ta ba. Bawan Allah nan wajen ya ƙetare kuduran ya ta so haki, bai da labari, kwatsam bai da labari kawai sai wata taksi ta biyo ta shige da shi. Taksi nan tana shiga ta buge shi kawai ya faɗi. Da ya faɗi ko motsi bai yi babba. Daga nan ran shi ya ɗauki, Allah Ubangiji ta'ala aiko mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran shi ba. Maimakon da ya tsaye akan cinin shi wajen bene 10 ya zo ya tsaye akan cinin shi, maimakon ya gode ma Allah, a'a sai ya nuna ka ƙwarewa shi ce ya iya ne. Sai Allah Ubangiji ta'ala ya nuna mashi bai iya ba. Yana faɗawa akan cinin shi, ya yi anka yaba shi ya murna, ya taya zuwa hakin shayi, taksi ta biyo ta buge shi ya faɗi kai tsaye ya mutu. Waɗannan yaran daga nan suka Allah ya nuna musu cewa ashe ba iya shi ce ba ƙwarewa shi ce ba, Allah ne kaddarta ba nan sai mutuwa ba. To shi yasa duk abin da kake yi, duk abin da ya same ka ka maida shi daga Allah ne. In alkhairi ne ka san daga Allah ne, in shari ne hannuwanka suka sha kanka. Allah ya gwada mana gaskiya mu san gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya mu san ƙarya ce ba mu ikon nisantarta.